Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da warhaka da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu koyi hanyoyi 6 na samun jari a Najeriya. So idan har kana neman jari a Najeriya, kana son ka fara wani sana'a ko wani kasuwanci amma ba ka da jari, so waɗannan hanyoyin 6 insha Allahu rabbi wataƙila ɗaya ya burge ka, sannan kuma idan ka gwada wataƙila a dace. So ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin jin su. So hanya ta farko ita ce siyar da ajiyayyar kadara. So wataƙila kana da wata ajiyayyar kadara ko kuma kina da wata ajiyayyar kadara, ya danganta. Ajiyayyar kadara wataƙila zinare, azurfa, dabba, fili, ko irin wasu sutura ko irin wani abu dai wanda za ka iya siyarwa sannan a baka kuɗi, so ya danganta. So sai ka je ka siyar da wannan abun, idan ka ajiye shi, idan ka siyar da shi sai a baka kuɗi. So wannan kuɗin sai ka yi amfani da shi wurin fara wata sana'a ko wani kasuwanci da kake son ka fara. So wannan ita ce hanya ta farko. So idan wannan hanyar ba ta yi maka ba, sai ka ɗauki hanya ta biyu wacce ita ce tariya. So yadda ake samun jari ta hanyar tariya shi ne za ka fara wata ‘yar ƙaramar sana'a, ko wani ɗan ƙaramin aiki, ya danganta. Wataƙila kana son ka yi wani babban kasuwanci wanda ke buƙatar jari babba, irin jarin 500,000, 300,000. So kana iya fara wata ‘yar ƙaramar sana'a. Idan kana da irin kamar 10,000 haka ko 30,000, kana iya fara wata ‘yar ƙaramar sana'a, sai kana tara ribar, kana tara ribar har su kai wannan adadin da kake buƙata. So wannan shi ne example na farko. Example na biyu, misali na biyu shi ne za ka je ka fara wani ƙaramin aiki, ya danganta. Wataƙila za ka iya dako, leburanci, garuwa, so ya danganta dai. Wani ɗan ƙaramin aiki wanda ka san za ka iya, sai ka fara kana tara kuɗinka kaɗan har Allah ya sa su taru. So waɗannan ayyukan da kuke gani, ƙanana ayyukan nan ana samun alheri a cikinsu, musamman idan mutum ya yi imani cewa zai samu. To idan ka yi sai kana tara ribarka kaɗan har su kai adadin jarin da kake buƙata. So kowa dai ya san tara jari gaskiya ba wani abu ne mai sauri ba, ko ba wani abu ne ƙarami ba. So don haka idan ka saka juriya ka dage insha Allahu rabbi za ka tara. So a hanya ta uku, ta uku ko ta huɗu? Ta farko na ce siyar da ajiyayyar kadara, ta biyu tariya, ta uku shi ne nemo masu saka hannun jari. So idan alal misali kana son ka fara wata sana'a amma kuma jarin da aggare ka rabi aggare ka, ba ka da mai yawa, ko kuma gaba ɗaya ma ba ka da jari, muƙaddara ba ka da jari gaba ɗaya. So kana iya zuwa a cikin abokanka, a cikin ‘yan uwanka, ko kuma amma mutanen da ba ka sani ba, sai ka je ka tallata kasuwancinka, ka ce akwai wani kasuwanci nake so in fara kaza, sai ka yi bayani akan kasuwancin, dalilin da ya sa kake son ka fara shi, dalilin da ya sa kake ganin wannan kasuwancin zai ba da yadda ake so. Sai ka yi musu bayani a taƙaice. In ka musu bayani a taƙaice, duk mai ra'ayi zai ɗauko kuɗinsa ya saka hannun jari kenan. So wannan ita ce hanyar neman masu saka hannun jari. Za su saka wannan hannun jarin, kowa zai kawo nashi, kowa ya kawo nashi, sai ka haɗa jarin da kake buƙata, sai ka je ka fara wannan kasuwanci. Idan ka fara shi, alal misali a wata ko a shekara, duk ribar da aka samu sai kana rabawa da waɗannan mutanen. Daga ƙarshe kuma ka san cewa za su cire hannun jarinsu. So kai ma sai ka yi ƙoƙarin tara naka jarin ta wannan hanya. Ma'ana ribar da kason da kai kake ɗauka, za ka iya raba shi biyu, in ya so ka yi amfani da rabi ka ajiye rabi, ka yi amfani da rabi ka ajiye da rabi, har ka tara ribar hannun jarin da zai ishe ka. So wannan ita ce hanya ta uku. Hanya ta huɗu shi ne ta hanyar rance, wanda mutanenmu da dama sun fi bin wannan hanyar. So hanyar rance shi ne za ka je ka sami wani ɗan kasuwa ko wani attajiri ko wani ɗan uwanka, za ka je ka mishi bayani irin sana'ar da kake son ka fara, in ya so sai ya ɗauki adadin kuɗin ya baka. Hanya ta biyu ta rance shi ne za ka je banki. So akwai da dama mutane da dama banki suke zuwa, za ka je ka cike sharuɗɗan bankuna, ka yi cike a cikin takardu, in ya so sai su ɗauki kuɗin su ranta maka. So hanya ta biyar shi ne za ka je wurin wata gidauniya, musamman waɗanda ke da lalura, ko kuma irin mata, ko kuma irin ƙananan yara, irin marayu da makamantansu, waɗanda ba su da kowa,
kuma suna buƙatar fara sana'a. So za ku iya zuwa irin kamar wata gidauniya wadda ke ba da tallafi haka, za ku je ku musu bayani, ku faɗa musu halin da kuke ciki. So da dama ana dacewa, so da dama saboda waɗannan gidauniyar dama akan waɗannan abubuwa aka gina ta. Okay, so za ku je za ku yi wannan bayanin in sha Allah rabbi za su ɗauki kuɗin. Dole dai wasu ran ba za ku samu irin abin da kuke so ba, amma dai za su ko kaɗan ne za ku samu. So sai idan aka ba ku wannan jarin sai ku zo ku fara sana'a. Hanya ta gaba shine za ka nemi ko in ce za ka jira zakka. Za ka shiga masallaci ka yi addu'a Allah ya sa idan alhajin shiyarku ko kuma wani attajirin shiyarku zai fidda zakka, Allah ya tsaga rabonka. Okay, so wannan hanya ita ma ana dacewa so da dama saboda idan wani alhajin ya baka zakka, zakkan nan Allah kaɗai ya san inda za ta kai ka. Okay, so hanya ta ƙarshe ta shidda ita ce gun ubangida ko uwar gida ko uwar gijiya ake cewa. Okay, so ya danganta. Idan kana aiki da ubangidanka ya zama na cewa an kai matakin ƙarshe inda zai sallame ka zai yaye ka, so da dama uwayen gida suna ba yaransu wani ɗan abu wanda za su je su fara sana'a da shi. Abin da suka koya kenan za su je su haɗa irin kamar tallafi wanda za su haɗa su je su fara su buɗe nasu wurin su ma su fara. Okay, so waɗannan su ne hanyoyi shida. Ina fatan kun koyi wani abu a cikin wannan darasin, sannan ku faɗa mana wace hanya ce kake ganin za ka iya bi a cikin waɗannan hanyoyin guda shida. Na gode.